ya sake dawowa da mu a nan fadar shugaban kasa, shugaban jamhuriya babban janar Abdurrahman Chani domin tattaunawa da shi akan sha'anin tsaron kasar mu. Kamar yadda kuka sani, biyo bayan korar da muka yi wa turawa da kuma irin matakan da aka ɗauka domin tabbatar ma kasar mu da cikakken yanci, har yanzu da sauran rina a kaba a cikin wannan kokari da muke yi. Mai girma shugaban kasa, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Gashi kamar yadda na bayyana yanzu mun dawo a nan fada da tambayoyi da kuma waɗansu bayanai da muke so mu samu akan ina aka kwana ina aka tashi dangance da sha'anin tsaron kasar mu Nijar, biyo bayan duk irin abubuwan da muka yi na gugurmaya tun ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 kawo yanzu, korar turawa da kuma sauran matakai da aka ɗauka na sha'anin tsaro da dai sauransu. Amma duk da haka a cikin 'yan kwanakin nan muna ta ganin hare-hare na 'yan ta'adda nan da can, abin da ya so mu ɗauka hankalin 'yan ƙasa. Me ke faruwa ne ya mai girma shugaban ƙasa? Menene matsala ko kuma wace irin makama ko matashi ya kamata a cikin wannan zance? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle lokaci zuwa lokaci ya kamata a tattauna don 'yan ƙasa su san mi ake ciki, mi kuma ake gayi bisa kai ga wannan gwagwarmaya. Ya kamata kuma lokaci zuwa lokaci mu tunatar da 'yan ƙasarmu Nijar, don 'yan Nijar da sun rasa rayukansu saboda ta'addanci wannan na sojan haya ƙasar Faransa da ke nan suna kashe kannansu da yannansu da uwayensu gaba daya saboda Faransa ta cimma burinta. Su san da wannan aiki ba aiki ne ba mai ƙarshe. Muhimman 'yan ƙasa na Nijar da 'yan ƙasa na confederation ɗinmu duka ta'aziyya, soja ne ko farar fulla ne, wanda sun ka rasa 'yan uwa. Mun fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi bakuncinsu, Allah ya ji kansu. Muhimma sojanmu na ƙasanmu Nijar da na ƙasashen confederation ɗinmu jinjina bisa kai ga aikin da suke gayi kullum na su kare ƙasanmu, na su kare ƙasashenmu, na su kare al'ummar ƙasanmu da al'ummar ƙasashenmu na confederation. Jinjina ce ya kamata 'yan ƙasa duka su yi musu, kuma 'yan ƙasa duka su san da waɗannan da sun rigai mu don su kare mu suna da iyalu, suna da baya, a bar mancewa da baya su. Allah da ya karbi aron ransu ya yi musu rahama, ya sa kwanciya hutawa ce. Shi a magana farko da zan farawa kan ba ka amsa bisa kai ga tambayar da ka yi. Wannan hali na fitina da tashin hankali da muke ciki, da mun san 'yan ƙasar turai ne, 'yan milkin mallaka, kenan suna mara ma waɗanda ba su san manuwa ba wani lokaci, ko waɗanda abin duniya ne ya ja hankalinsu, abin duniya ne a gabansu. 'Yan ƙasar turai waɗannan suna nan suna ba su abin duniya, ko suna juye musu lisahi su ce musu kutai jihadi ne kuke yi. Jihadi mu Nijar ba a kamun zancen jihadi tun da musulunci shekara 666 ya shigo ƙasanmu Nijar. Khalifa na shidda sa'annan musulunci ya shigo Nijar, gaba da ƙasashen larabawa da yawa. Yau cikin shekaru na addinin musulunci muna cewa muna 1446. To Nijar tana cikin musulunci wajen shekara
da sun ka wuce. Kenan ba a gada muna addini, ba a ce muna yakin addini ne ake yi muna kasar da mu kashi 95, wasu sun ce har da 9 ma duka musulmi ne. Musulmi na kashe musulmi ya ce Allahu kubar alhamdulillah saboda Allah. Kenan mutane ne da wasa ne ake da hankalinsu, waɗanda manyansu in ka taika diba duk babu ɗan ƙasanmu ko babu 'yan ƙasashen gana mu, duk haya su ake duk ana haya ne daga wasu ƙasashe sun ka zo. Masu ba su kuɗi, masu ba su horo, masu ba su makamai babu sunan ƙasashen turai ne. Faransa gaba, Faransa ƙasa ce da kullum cikin sheri take. Lokacin da duk kaga Faransa ta sa bakinta to ba alheri ba ne, don haddasa cuta kawai ne. Su ci gaba da satar da suke yi muna su yi ta kamar wadda sun ka saba. Ina baka ɗan tarihi kaɗan ka san abin da ke ga faruwa Niger. Cikin rahama Allah ne ma muke da mun ka kai yau shekara biyu kaɗan ababu cikin wannan abin, kuma nuhinsu da ƙarhin da suke tsammanin suna da shi bai ba su nasara bisa kai gare mu ba. Tun da mu ba waɗanga da ake cewa 'yan ta'adda ba sojan haya ne a gaba gamu, ƙasashen ga na turai su ne a gaba gamu. Me ba gare mu sun ka fara ba waɗannan ƙasashe na turai. Kana turai shekara 1979 akwai wasu ɗalibai da sun ka kai hari watan Nuwamba na wannan shekarar cikin babban masallaci na Makka nan Kaaba. Sun ka ɗauki 'yan ƙasa waɗanda sun tahi alhazai da sun ka tai sallah shekarar nan 1979 waɗanda ba su gane 1979 1979 watan Nuwamba sun ɗoki mahazzata wajen 300 sun kai garkuwa da su. Abin nan Faransa ita da wutar da duka gata tashi ita ta sa mata essence. Ita ta farko tana da manufarta man, ta zo ta ce ma Saudi Arabia ina so in kama muku ku ga ƙarshen wannan abin. Saudi Arabia sun ka ce to cikin masallaci ne ake, addini bai yarda ba wanda ba musulmi ba ya shiga masallaci. Mu ne ke wasa da wannan, amma waɗanda sun ka sani sun san hakika ne bai kamata ba a shiga masallaci da takalma, bai kamata ba wanda ba addinin shi musulmunci ba ne ya shiga masallaci. To ba man nan ne ba maharin da sun ka yarda su amince, sun san kumbiya duka Faransa tana bayanta. Sun ka ce yanzu ƙasar da adda addini guda da mu ita za mu karɓa ta kama muna mu ga ƙarshen wannan garkuwa da an kai da ahazai. Sun ka amshi taimakon ƙasar da aka ce ma Pakistan. Pakistan ta kawo ƙwararrun sojawanta, wata guda an kai ana fafata mutum da sun ka mutu sun yi mutum 400. Wannan na farko ne. Wannan wuta ta mutu Faransa ba ta cimma burinta ba, da ita da sarwar ƙasashe masu mara mata baya, sai sun ka kurna wata wuta 1980 zuwa 1986. Ina sun ka kurna ta can Afghanistan. Kun san kwaɗar da an kai ta yi Afghanistan da 'yan ƙasar Afghanistan da 'yan ƙasar Rasha. To wannan duka akwai waɗanda annan masu laɓewa ga sabara su halbi barewa. Kai wani bi har hawan sabara masu kai su halbi barewa ba su ma laɓewa. Suna nan tare da waɗannan 'yan ta'adda. Tuna sowa na nike yi don mutane su gane da mu Nijar cikin rahama Allah ne muke,
da wannan abun ya faru yau shekara 10 wani abu kuma kasar mu tana nan tsaye. haka ne. wuta ta mutu ta Afghanistan sun ka kurna ta Iraq. subhanallah. su dai waɗannan mutanen gungunsu kowa ya gani kashin da an kai mutuwar da an kai Iraq. wuta ta mutu Iraq sun ka kawo ta Siri kuma ba wani abu bane fa duk kasashen ga in suna cikin tashin hankali arzikinsu sai a samu a sata yadda ake so. yan kasar su a yi musu walakaici yadda ake so, a hana su kwanciya hankali cikin kasar su, a hana su hanyar hijira su je wata kasa su biɗi maɓuya. Siri ba ta kare ba ai kun ga sai kwanakin bayan ga cikin wagga shekara shi ma abin da ya faru wanda an kai ma kirarin dan ta'adda yau gashi shekarar jiya yana Faransa. me wannan abin duka don su gwada ma mutanenmu da annan kamar waɗanda da a cikin Lak Chad sojawan haya su da waɗanda annan ɓangaren ga tare ne suke da manyansu paske su namu sun diba sun sa cikin kwakwalwarsu waɗanda da a Siri ko waɗanda da a Iraq su ne manyansu. don shi an mahari da sun ka sa wuta Siri da bata mutu ba har yanzu ma bata mutu ba tunda wanda an kai ma kirarin dan ta'adda Amerika har bisa takarda bida an ka sa shi ko har da tukuici an ka bada wanda ya samo shi yau gashi shine ke zuwa duk shugabannin nan har hannu yake yana gaisa da su sai a ce mu yan juyin miliki ne mu da bamu kashi kowa bamu kwaci kowa haka mu ne yan juyin miliki waɗanda sun ka kashe da sun ka yi babu irin ɓannar da ba su yi yau su ne kake ganin ana tarbo sun ka ƙare Siri sun ka kurna wuta nan kusan mu Libi sun biɗi su kurna ta Algeria Allah bai ba su nasara ba tun da kun san Algeria tun 1992 har ya kai 2006 suna cikin ta'addanci mai tsanani wanda wani movement da aka ce ma Front Islamique du Sahel shi ya yi shi kuma yana da group Islamic Army da an ka fara Abbas Madani da Umar Belhaj su sun kai wannan jagora to Algeria ta yi gwagwarmaya ba ta raida sun ka shigo mata kasarsu ba su munahikan nan shi yasa ta wahala amma sai da ta ciyo kan da ta ciyo kan shi 2006 yan kurakurai da sun kai sarwa su wajen 700 ake tsammanin zuwa 1000 sun ka gudano sun ka shigo Mali Iforas inda aka ce ma yanzu Adarar da Ziforas nan sun ka shigo don can ba su ci nasara ba sun ka tada wuta Libi su ne mutanen duka dai su ne kun ga abin da ya faru Libi da Libi waɗanda sun ka shigo Mali sun ka shigo bisa kai da an yi wani rijejeniya an ce musu in sun saki wancan shugaban ƙasar Libi nan ana ba su ƙasar kansu cikin Mali a yanka musu tarihi ne nike ga maimaitawa don mutane su gani ƙasashen ga da ni gai cikin wani hali suke yau ƙasashenmu waɗanga Nijar da Burkina da Mali cikin wani hali suke halin su guda ne sai mu yi godiya ga su gane da akwai rahama Allah bisa kai ga la'amarin ko na kasashenmu da yasa duk abin da ake kirari muna tsaye. Faransa wagga da magoya bayanta ita ce bata sauya ba ita ce ta haddasa duka wannan fitina cikin kasashen duniya waɗanda kaɗan ne ilgo na tsakuro cikin ta'aggazar da take gayi da waɗanda masu kama mata baya na taron turai da amerika don mutanen su san waɗanda muke ga yaƙa ba ƙananan ƙasashe ba ne in muna tsaye yau rahama Allah ce ba dubaran mu ba ce Allah ya kama mu sojawanmu sun yi tsayin daka Allah ya sa musu son ƙasarsu sun kummatu sai dai su mutu
amma ba su bayar a yi kasarsu milkin mallaka wanda an ka yi makakin nan tunda kuna tune da wanda an ka yi makakin nan nan da kwanni wajen cikin sati guda wajen 15,000 sun ka kashe yan kasanmu Nijar na kwanni da kewaye 15,000 kowa ya san shi vule shanuwan to shine wannan fitina da muke ciki kuma wannan kokari da jajircewa al'ummar ƙasa da sojawan ƙasa sun ka ɗoka sun ka kare ƙasanmu da kake gani har yau akwai hari da ake kai muna mai waɗannan harin su ma tsaro su an kai tsari ne da faransa da masu mara mata baya sun kai jahi shekara guda da mun ka zo mun ka tunkure mulki wannan da mun ka gane inda yake son ya kai kasanmu Nijar France kwana mun zo 26 na watan Julai 2023 France 28 na wannan shekara na wannan wata tattara wani taro da aka yi na manyan runduna wanda aka ce ma Conseil de Défense bisa kai ga Niger fa to abu da ya faru Niger Conseil de Défense sun ka ce a ɗauki matakai waɗanga masu taurin kai da sun ka zo milkin ga Niger ka a bari su yi ƙarshe yan Niger masu goya musu baya a gwada musu kuskure ne ka su goya musu baya a yi duwa da za a yi razanar da su ko a ba su tsoro don ka su ci gaba da goyon baya wani faransa sai ta tashi na taba ganin shi cikin wani tattauna da mun kai sai ta yi wata kungiya da suka ce ma commandement pour l'Afrique wannan commandement pour l'Afrique na gaye shi wancan lokacin ita kamar bangare ne na kulawa da yadda za a tsara sojoji don a samu a cimma nuhi tunda sai dawo inda an ka laɓe bayanta har ya kai an ka hauta ma kai har an ka wuce gabanta an ka maida ta baya ba ta cimma buri ba sai dawo ba ta iya cimma buri tunda sai dawo shugabannin ƙasa ne ke ɗoka wannan sanka 'yan ƙasa ba su yarda ba da abin da suke yi babu ɗan adam wanda zai raida a maida shi bawa yana ji yana gani inda ɗan adam ne mai sunan ɗan adam mai mutuncin ɗan adam mai darajar ɗan adam babu shi bai yarda shi yasa al'ummar ƙasashen nan ba ta yarda ba ta bi umarnin shugabanninsu na sai dai awo ko Najeriya ne ko Benin ne ko Cote d'Ivoire ne ko Senegal ne sun yi taborin su dai na iska amma abin bai yi tasiri ba faransa da ta ga wannan ba zai kai wata baga haƙonta ya cimma ruwa sai ta yi wannan commandement pour l'Afrique wanda na gaye shi ƙasa 15 da faransa cikin ƙasa 5 take nan ƙasashenmu na afirka sai yanzu sun ka sake tsari tunda amerika tana da africom su ma sun ka sake tsari sun ka yi commandement pour l'Afrique yanzu daga ƙasa 5 da suke da ƙafa ciki wannan sun ka maida shi cikin lisahinsu a maida shi ƙasa 15 abin su yi ta subar afirka abin da su yi ta jama'a afirka waɗanda masu yarda dai tunda kowa ya sani ina ce ma ina cikin gari 5 amma ina son in hita gari 5 din nan sai in mamaye kuma wasu gari 15 in dai kana da hankali in na ce ma na hita kai kana ce min malam ina ka hita ka ƙara mamaya wasu 10 ka ƙara to kaga ko don wannan mutane sun gane da shi wannan shugaban na gaye shi Pascal Yani ake ce mishi wanda an ka ba wannan kwangila nauyin ya ga dubara da za a yi don a musguna ma confederation dinmu ne kawai fa
shine aka ce ma Jean-Marie Bokel. Na gaye shi wancan lokaci. Jean-Marie Bokel din nan shi ma ya ɗauki soja ƙwararri bui su ma na gaye su. Yanzu wannan an ƙare da shi sai sun ka koma sun kai wata ƙungiya, cutar su ba ta da ƙariya, wata ƙungiya da suka ce ma Cellule Sahel, kamar ƙungiyar Sahel kenan, ƙungiya mai kula da mu kawai. Wancan an yi shi na Afirka na Afirka, komandaman wancan na soja ne. Yanzu an ƙirƙiro wata kuma da aka ce ma Cellule Sahel de l'Elysée, kamar ta shugaban ƙasa, fada shugaban ƙasa. Anan take. Cellule Sahel din nan suwa da suwa ne an ka sa ciki. Waccan na gaya ma sojawa ne an ka ba wannan kwangila su je su yi lisahi abin da ya kamata a yi. Sun ka yi lisahi sun ka kawo, sun ka kama Jean-Marie Bokel. Jean-Marie Bokel 23 na watan mi aka ce mishi Oktoba 2024 ya kai ma Emmanuel Macron ga abin da an ka tsara a ciwo kan waɗannan ƙyanƙinji na ƙasashen Sahel. Yanzu sai an ka ce mai to kai ka cika naka, amma ka je ka gaya ma ƙasashen turai abokan tahiyanmu tunda su ne ke mara muna baya ga abin da nuhin da ke gare mu, don gobe in mun ce su kama muna su kama muna, in mun ce mu ta yi Niger su bi mu sai Niger, mu maido ta dai cikin wannan zamanta na bauta na milkin mallaka. Sai sun kai sabuwa wagga da na gama, sabuwa wannan wadawa an kasa ciki, sai an kasa kungiya wagga mai kula da harshen turanci wadda yamai ne an ka kirkira ta OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Akwai mutanen ta ciki, cikin wannan kungiyar akwai mutanen yan leƙon asiri na ƙasar Faransa wanda aka ce ma DGSE. Akwai mutanen wata kungiya ta minister na harkar kasashen waje wanda aka ce minister français des affaires étrangères. Akwai direction da aka ce ma direction géopolitique. Akwai mutanen ta ciki, su ne ukun nan sun ka game kai sun kai kungiya guda. Shugaban kungiyar wanda Macron ya ba wannan kwangilat cikin September na 2024 ana ce mishi Christophe Guilou. Christophe Guilou din nan ya yi zama ambasada Cameroon. Daga ambasada Cameroon ya komo, ban san ina sun ka sashi ba, sai dai yanzu da sun ka bashi wannan sai an ka naɗa mai kamar shi ne shugaban ra'ayin da duk ya dibi Sahel na ƙasar France. Yanzu shi kuma sai ya ɗauki wani ya naɗa kwansaye zuwa ga ƙasashen Afirka. Shi zai ba da shawara da za a yi da Afirka. Ba'ala duka su ne za su ba da shawara. Shi sunan shi Jeremy Robert ake ce mishi. Yanzu su ne waɗannan sun kai ƙungiya waɗannan. Duk wani abu da kake gani ana rubuta na ɓanna zuwa ga ƙasashen mu na Niger, su ne an ka ba wannan kwangilar. An ka ce musu kuma wa ga kwangila ku cika ta kuɗi, inda kuɗi ne ke aiki to kuna da kuɗi bila adadi babu iyaka. Nawa kun ka tambaya nawa za a baku, amma kuma ku kuma dole ku ne sai kun abinda an ka baku umurnin ku yi. Shine abinda duk ya faru kasashen Sahel ku bata shi. In hari guda an ka kai, ku ce an kai hari 100, ku ce an kai hari nan, an kai hari nan, an kai hari nan. In ba a kai ma hari, su kirkiro shi, ku kirkiro shi, ku ce an kai hari wuri kaza. Ku dibi shugabanninsu kowane ku yi mishi balshe, to wanda Allah bai yi mai balshe ba kai kana iya mai balshe. Wannan umarni an ka ba su, an ka ce alaƙar da a tsakankaninmu da wasu ƙasashe kama Rasha, kama Turki, kama Iran, kama China, kama Koriya ta Arewa. Wannan alaƙa a gwado ta kullum bisa kai ga lalan
hanya kamar ba alaƙa ce ba ta imani musguna mutane ne aka yi ba a son mulkin demokarasiya ta'addanci ne na yan kudeta su ne an ka mara ma baya waɗannan ƙasashen ba su san darajar demokarasiya ba ba su san darajar ɗan adam ba a ɓata su banda wannan duka abinda an na ƙarya shine kake gani yana faruwa yana ta yawo yanar gizo a haddasa shi a shirya shi a yi mai ado a kai ma jama'a tunda sun san da jama'a mu dibin suka yi ba duka sun kai karatu ba komi an ka ce musu yarda za su yi su ne dibin da suke yi muna ce ba su ɗauke mu da mutane masu hankali ba su ɗauke mu ma matsayin ɗan adam ba balai mutane masu hankali kaji tsarin da sun kai bisa kai ga ta'addanci sun ka sai kayan yaƙi kuɗi da ƙyan ta'adda a ɗauko na wani waje a kawo wani waje don su yi ta kamuna hari duk abin da yake na arziki ne inda Nijar za ta iya samun arziki ko Mali za ta iya samun arziki ko Burkina za ta iya samun arziki shine mu kama misalin bututun mai Mali gidan zinariya Burkina gidan zinariya wannan abin an ka ce musu ku yi ta kai mishi hari duk a bata su duk inda gari yake kak ku bari mutanen nan su kwana lahiya a can haka ne na san komi da ke faruwa can Nigeria da muka kai ma wannan gudunmawa sojamu Allah ɗaya san iyakar nawa sun ka mutu cikin Nigeria duk yawan sojan da suke bugun gaba suna da yawan sojan Niger da sojan Chadi sun ka kai musu hari mutanen na nan da rai minister na tsaron kasa general Mohamed Tumba yana cikin waɗanda su da wani general na Chadi sun yi watanni cikin Najeriya wuri ma da sun ka karɓo ga hannun 'yan ta'adda sun ka ce ma sojan Najeriya ku zo ku zamna kiya sun kai da masak sun kai wata guda suna jiran sojan Najeriya su zo su amci da masak bayan sun kore 'yan ta'adda tun da masak sai da sun ka bullo har malam fatari kilo wajen 100 da wani abu sojan Najeriya ba su zo ba don mun kai gudunmawa wannan lokaci abin ya samu ya kwanta me abin ya kwanta saboda 'yan ƙasar turai wannan ba su samu mashiga wannan lokacin mulkin Najeriya na wannan lokacin bai saka musu ragama kwata-kwata ba akwai sakin ragama tunda suna shigowa suna banna suna haɗa kai suna kama 'yan ta'adda amma cikin hirgice ne suke shigowa ba su samu sakin ragama ba kamar ga yanzu ana nan cikin tahiya sai IAS tunda Mali ta kori 'yan Faransa Burkina ta kori 'yan Faransa Niger mun ka kori 'yan Faransa kowa ya sani mun ka ce to mutanen ga in mun ce mu fuskance su ƙasa guda cuta muna za su yi mu taru mu gama ƙarhi da ƙarhe mu fuskance su mun san wannan lokacin ba su iya komi da mu sai abin da Allah yi mun ka gama ƙarhi mun ka yi wannan aka ce ma Alliance des États du Sahel kenan haɗin kan 'yan ƙasa Sahel wadda mun ka yi ta 16 ga watan September mun ka koma mun ka ƙara gaba mun ka ce kai yanzu ƙungiya guda ce ta kasashen Sahel wadda aka ce ma Confederation État du Sahel ko Confederation IOS aka kara mata ƙarfi mun ka ɗauki gimshikai waɗanda ya kamata mu ba su ƙarfi cikin tahiyar nan kamar na tsaro kamar na diplomasiya kamar na cigaban ƙasashen arziki da komi da komi mun kai wannan tunan tahiyar mu tana ga ƙarfi France ba su son mu cimma guri tun da mun cimma guri arzikin da sun kai shekara 50 da wani abu dibawa uranium din tun 1968 suke sata
sun ce muna kar ku yi kusa da iranian mu kashe ku zai yi amma su suna kwasa su kai kasar su aji su sarrafa shi su yi wuta suna sai da ma kasashen turai suna arziki mu muna talauciya muna tsiyacewa wannan abin an kai muna haka an ka zo zinariya kai hata da ruwa ba ce an kai ruwan da kuke sha ma taron turai ke ba ku ruwa ba kuma sun sani minahici ne niger cikin duniya ita adda ruwa na ƙasa mahi yawa cikin duniya niger ita ta farko mune lambuwan amma sai ka ji an ce niger ai ta nera ne babu komi sun san abin da a ƙasa kawai sun yi mana ɗaukar dabbobi kaga wannan in mun kai ni aka ce mishi in mun ci burin wannan su faransa ya karye su har suke hito amma suna gai suna cewa makon wanga karamin yaro na banza shine ya bude ma 'yan ƙasar afirka ido har ma yanzu gashi nan sun san ciwon arzikinsu suna koran mu bisa kai ga arzikinsu kana ji kwarai kwa sun gai to da sun ka gayi wannan kenan faransa duk abin da za a yi tun da taron turai ya mara mata baya sai ta cimma burinta na ta komo niger ta komo mali ta komo burkina ko ta samu guda cikin waɗannan ƙasashen ya faɗu shi an maharin wannan abin duk da kake gani da an maido yakin yanzu ya hita daga can tun da wajen tarkin chadi niger kawai ce amma nan kasashen ukun duka suna nan haɗe sai aka zo magangamar kasashen yanzu nan ne an ka yan ta'adda sojan haya aka ɗaukowa daga can cikin tafkin chadi ana kawo su nan cikin burkina cikin mali cikin niger suna yaƙi an ka ɗauko wani gungu an ka kewayo da shi nan benin tun da ka san sojawan benin tun wani bugu da an kai musu na kwanakin baya wannan ina ji 28 ne na watan gada ya mutu duk sun bar wannan sun bar ƙasar su kwata-kwata duk sun koma kandi wai tsarin yaƙi wannan kwararren ya zan burta babu kowa sun ɗauko mutum 350 yan iswap sun kai su can sun aje yanzu ma da hankali ne za a yi bisa kasashen confederation kawai niger mali burkina shine an ka ba su jirage waɗanda masu sakowa bombu wannan an ka ba su makamai iri da iri 28 har gwado su ma sun kai makamman da sarwa ne an ka ba su waɗannan makamman 'yan ƙasar amerika sun ka ba su sun ka ba waɗanda da annan 'yan ƙasar faransa sun ka ba wasu da wata makwabciyar ƙasa mu can udun libi san sun ka kai wasu 'yan ta'adda sun ka sa yanzu sun kai ina ji mutum 250 zuwan farko january sun ka kai su 25 ga wata na january 2025 sun ka kai 150 sun ka koma sun ka tura 50 yanzu ina ji kwanakin bayan nan cikin wannan wata na avril sun koma sun tura 50 duka 'yan boko haram da faransa ta kai can ta aji ku yi ta kai ma nijar hari shi amma harin da kake gani nan yanzu kallo ya koma sama ne kenan kallo ya komo yamma tunda milkin mallaka kasashen milkin mallaka wannan ne burin su kare da kasashen mu ko kasashe uku wanga shi an ne maharin da kake gani kama duka abin tashin hankali da fitina duka sun komo nan a dai hana ma IOS ta tashi IOS ba ta tashi tunda su gayin su in IOS ta tashi wasu kasashe idon su budewa zai koyi za su yi da su kamar yanzu a ce tinubu na najeriya mai ɗari wanda ke son manda na bui shi ga dibin shi faransa ke bashi yadda in yadda mun hita kenan sai ce ba a barin shi inda ya san da shi da yan kasar shi ba su yi zama alheri ba ya san da shi da manda na bui sai dai tashin kiyo ba kenan dole ya kama faransa gigi duk abin da ta tambaye shi ya yi dan dai ya samu wa'adi na biyu wannan
shi a wanda kake gani nan benin, shi a wanda kake gani nan Cote d'Ivoire, duka wa'adi ne. Na gaye shi tun fari, sun hito sun yi ca sun ce wanga mutum karya yake yi muna. Macron da ya hito ya yi magana ba wanda ya ce kit dan ka san su waɗannan mutane yadda su ka ga maharin da ake tsammani ake gani kamar nan ne duka fitina ta komo. Akwai lauje cikin naɗi. Haka ne. To mai girma shugaban kasa dangance da dai wannan magangama uku din na kasashen Sahel, Mali da Burkina da kuma Niger. A kwanan baya a watan Janairu a wata tattaunawa da aka yi a gidan rediyo da talabijin na kasa Tele Sahel, ministan tsaron kasa ya yi bayanin cewa akwai wata runduna da kuke ga shiryawa ko kuka shirya tsakankanin kasashen guda uku saboda murƙushe wannan matsala ta ta'addanci. Ina aka kwana game da ita wannan runduna, akwai ta fara aiki ko kuma ya ake ciki? Wannan runduna tun yaushe da ta fara aiki. Runduna ce daban da wagga ta sai da yawo da kake jin ana cewa mun gama runduna ta jira. Runduna ta jira. Wagga runduna daban take da ita. Wagga runduna tun yana tsakankanin kasashe Niger da Burkina muna haɗa ƙarhi da ƙarhe, muna kokowa da ta'addancin gada kasar Faransa da kasashen turai sun ka kamuna. Tun da ba ra'ayin 'yan kasar mu bane. Na gaya ma in jihadi ne ba a yi muna zancen addini ko wannan duka kirkirar su ne. Cinan mun gama karhi da karhe mun kai wannan runduna. Mun ba mu yi shekara biyu ba tare bisa kai ga IOS, amma wannan runduna har ta fara aiki. Yau muna bisa operation kamar tsarin da ake yi a je a yaƙi 'yan ta'adda na hayawa ɗanga. Muna bisa hari na uku da mun kai mun ƙasashe wannan bisa kai ga wannan runduna tamu. Kenan ba ɗaya ba ce da waccan ta ECOWAS da ta yi shekara 32 ko tana madakata ko kusu ba ta kama ba har yanzu. Ka taba ganin su sun je wata kasa sun kai ma wata kasa? Najeriya mai kwaramniya wannan sun taba kai mata taimako ko so daya? Wace kasa ta shi sun kai ma taimako? Babu. Babu. Runduna ma a takarda na take. Runduna ga takarda ce kullum suna nan tsaye. Don ku shine mun wannan gaskiya ne, runduna mun san da babu mai yi muna aikin da za mu hidda kanmu da halin bauta da halin kaskanci in ba mu mun ka tsaya da kanmu ba, da mu da 'yan ƙasa duka tare da sojawansu su mara musu baya mu hita cikin wannan kaskanci. Mu hana Faransa da sarwarsu su komo su yi muna milkin mallaka. Mun san da wannan hakan ne. Kenan dole ne mu gama kanmu, mu gama karhi da karhe don mu hita. A cikin wannan kokari na a gama karhi da karhe na tsakanin kasashen IOS, muna a Niger a keɓance akwai mu da matsaloli waɗanda a tattaunawar da muka yi a can baya kuka taɓo su na irin makircin da kasashe makwabta su Najeriya da Benin su kai mana, duk da cewa kamar yadda kun ce mu in sun ka shiga matsala sai mu sheka mu tallafa musu, amma mu koma bayan haka mu kuma idan su abin su zo su taimaka muna sai da su ake kulla makirci a zo a cuta muna. Ina aka kwana game da duk ire-iren makirce-makircen da suka yi, kuma waɗanne irin matakai mu na Niger muka ɗauka akan waɗannan mugun nuhi nasu? To alhamdulillah, ka san da mun ka hito mun kai wannan bayani ca sun kai gare mu. Saboda Allah menene unhwanin da zan samu in yi ma Nigeria kazahi, in yi ma shugabannin Nigeria kazahi, wani unhwani zan samu? Allah ya babu shi. Ni musulmi ne, na san akwai Allah. Kenan ba ni yarda in yi ma wata ƙasa kazahi tunda na san akwai sakamako. Na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu, su tashi da kwana, su tashi da kwana, su tashi da kwana. Na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba, sun tashi sun yi ta ce a wannan general na soja ya yi muna ƙarya, ya yi muna ƙazahi. Menene unhwani na in yi ma Najeriya ƙazahi? Ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don raba Najeriya da ta'addanci.
na san da 'yan ƙasa mu da dama sun ka mutu soji bisa kai kama ma nigeria don nigeria ta samu sauƙi bisa kai wannan halin da boko haram ya so ya sata 'yan niger da 'yan chadi tare sun kai wajen wata nawa cikin borno ni da kaina da ke yi mazance na yi wata uku wani gari da aka ce ma baga can cikin borno to menene unhwanin da zan samu in yi ma najeriya ƙasa yi abinda na gayi kamata ya yi su je su yi lisahi su yi bincike akwai hanyoyin bincike a gani zancen ga da na gayi haka ne ko ba haka ba ne mai mun san da ba su yin shi tun da zance ne tabbataccen zance ne kuma zance ne akwai maharin shi shine ikon najeriya akwai bukatar shi bukata wannan in ba kwanta mana faransa ya yi ba zai samu wannan bukatar tashi ta cika ba duk da na yi to na yi zance wannan ba su bari ba cikin desamba akwai wani desamba wadda da ta wuce akwai wani mataimakin wani wanda aka ce ma muhammad shugaban wanda ya zama maimakon abubakar rufa'i wannan na lekon siri duka na najeriya shike to akwai wani mataimakin shi da aka ce ma shehu barde cikin ofis din shi an yi shawarar da kuma da yan faransa ne da yan amerika bui an ka ce yan sayiya ne allahumma alam da su yan kasar najeriya da yan kasar niger waɗanga da sun ka tsere tun 26 nan sun ka tahi can wajen su nan sun ka taru an ka yi shawarar nan an yi ta tun karhe 10:30 har karhe 4 na maraice dukan yadda za a yi a cuta mu niger makaman da ya kamata a saye da forforin ne da komi da ya kamata dai a bakin ta'adda wannan a nigeria ya faru kenan maganar da mun kai ba su ɗauke ta ba kashedin da mun kai ba su ɗauke shi ba 25 na wata na january wagga shekara an yi taro gagarumin taro abuja babban birnin nigeria yan ta'adda na gungu buyi wannan helicopter 4 sun kashe sun ka ɗauko su sun ka kasu wajen taron abuja abuja yan najeriya da sun ka halarci wannan taron akwai senatoci akwai ministrori da yan kasashen afirka ta yamma kama benin kama cote d'ivoire da sauran kasashe kowa ya aika wakilin shi kuma matsayi karami shine na minista sun kaje sun kai wannan taro niger dinga da ke tsaye har yau ke ga faruwa da ba mu samu mun ka kare da ita sun mance da karhin Allah sun mance da Allah ke komi sun kai wannan taro sun ka ce to a tahi yanzu a ɗauki kwana 10 kuma a komo tun da an ɗauki wasu matakai da za a yi an ka ɗauki kwana 10 an ka komo wannan taron kama abin da ya shahi kuɗi yadda za a aika yan ta'adda wannan kuɗi in ba su kai miliyar guda ba kurwa rouge ta niger ita cikin asusunta za a turo shi inda bai kai miliyar amma in ya yi miliyar zuwa miliyar 2, 3, 4, 5 ko nawa ne ko asusun kurwa rouge na benin ko na cote d'ivoire canza a tura su za su dubara da za su kai yan ta'adda ba kullum kana ganin su ba tsakankanin Najeriya da Cote d'Ivoire waɗanga namu da sun kai gudu duka zubin guda ne in kuɗi ba na sefa ba ne waɗanga kuɗi da nake mazance na sefa Amerika ko euro in na Amerika ne dola ko euro su Najeriya za a tura su asusun kurwa rouge ta Najeriya shi ya tsarin da an kai 25 na watan january na 2025 yanzu da an ka komo aji na bui kuma na wannan shekarar february kwana 3 yanzu nan wurin sai an ka ce to yanzu fa mutanen nan mun ga kuna yi musu sakaci wannan
menene aka ce matakai da mun ka ɗauka na tura kuɗi wannan shugaban oef ya ce shi ya amince duka na afirka ya ce ya amince waɗannan kuɗi in dai an turo duka 'yan ta'adda za su samu su akwai waɗanda sun ce su in dai ba nijar ba ne ba su an ka ce to ba ku samu abin da ya yi miliyar guda waɗancan ana iya aika musu ko ta hanyar cote d'ivoire ko ta hanyar benin ko ta hanyar nigeria in dola ne ko euro da an kai wannan mun ka jiya wadda aka ce ma kurwa rouge ban san sunanta ga hausa ba kuma kungiyar agaji da yake ko kungiyar agaji ce ko red cross su suke ce mata ga ingilishi mun ka jiya sun tahi taro wannan sun ba da haɗin kai mun ka ce mutanen gato muna nan da kunama cikin baki ashe ba mu sani ba su naɗe kayansu 4 ga wata sai mun ka ce musu su bar muna ƙasanmu su yan kuraruji 4 ga wata na february ai sun bar niger sun san abin da sun kai ba ta ga tahiyar su ba ta yi magana ba ba su ma yi gardama babu gardama tun da akwai wani lalan nuhi da mun ka tardo ashe an daɗe ana yi da su yan ta'adda masu gumagumai ga jiki so 3 suna gayyato su suna zuwa nyamai waɗanda ke kuna bakin wake so 3 na farko 2 ga watan june sun ka zo na 2024 na biyu cikin july ko da mun kai sallar cikar shekara wannan suna cikin masaukin baki na red cross na niger nan yamai da an ka gwado ni tele tun da kasan ana gwado haka sai sun ce kun ga mutunan ga shine muke son ku kare muna da shi tun da shine ke son ya kore mu to kan ya kore mu ku gama da shi wannan cikin july sun ka komo cikin august sun ka komo cikin ana ta dai lalaben sa'a Allah bai bada sa'a ba kuma Allah ba zai bada sa'a ba tunda ya san mina hici ne zuwa wadda sun kai ta july wannan har wasiƙa muna da ita wadda sun ka rubuta sun ka aika ma shugaban 'yan ta'adda na iswat muna da ita da larabci da wadda an ka fassara wanda ya sa hannu bisa kai gare ta ana ce mai Christophe Foge ku je ku diba ku gani in Christophe Foge akwai shi nan Niger lokacin da mun ka kore su ko in babu shi za a sani zance in tatsuniya ne ko gaskiya ne muke gagai insha Allah kaji kumbiyar da ake yi ana gama da kasashe waɗannan kamar su Najeriya ko Benin dan dai a cuta mun da kuma waɗannan kaɗan ne kaɗan ne da wasu ƙasashe kaɗan ne cikin tun da lokaci ne ba iya a gaye shi tun da kaga ga turanci mun ɗauki lokaci dan ban so mu ɗauki dogon lokaci shi ke sa ina ɗan kacewa amma sakamako ne ga su abu ne da gobe ma mutum ya zo sai a gwada mishi babu gardama bisa kai ga wannan a daidai wannan gabar mai girma shugaban kasa abinda ma wani lokaci kuma ke dan ɗauka hankalin 'yan ƙasa 'yan Nijar shine duk da cewa gashi yau mun tabbata Najeriya tana muna zagon ƙasa Benin tana muna zagon ƙasa amma sai muka ga wajen hulɗar da take tsakaninmu da waɗannan ƙasashe biyu kamar ana nuna wani bambanci can wajen iyaka da Benin iyaka tana ruhe ba a buɗa ba nan Najeriya kuma iyaka tana buɗe ana ma hulɗa wani lokaci hama ministan su na harkokin waje ya taɓa zawa nan ga hayyar sabar da baki yace komi da komi da tsakanin Nijar da Najeriya koma daidai wai ya ne wannan lamari shike mu kanmu ya ɗarme to kanku ya ɗarme dan ku kun so ku ɗarme kanku na'am ai abu ne zahiri ne ba boye yake ba babu wani bambanci na'am wadda kaga kangi bisa kai ga iyaka Benin wannan kangi guda ne bisa kai ga iyaka Najeriya su shugabannin Najeriya wayo ne sun kahi na kasar Benin bayan sun yi to ga hili sun ce an buɗe iyaka sai sun ka rubuta umarni sun ka aika ma jami'an tsaro ka komi ya shigo Nijar to a da 'yan ƙasa da 'yan ƙasa man na ce ma mutane ne da sun riga sun shiga aljihun faransa waɗanga ma'ikanta dai ban ce ma wasu ba babu abin da za su iya yi da ba faransa ce ta ba su umarni ba haka ne da su da benin
duka mun bugu guda mun kai musu shugabannin najeriya na wanga lokaci da shugabannin benin na wanga lokaci babu wani bambanci gare mu tunda mun san duk hassada da suke nan suna kulla mu ka taba ganin tinubu ya ta wani wuri da ba faransa ba to ka san abin da a tsakankan nan faransa da mu ko kwarai to saboda Allah ya kai sai an yi mutum bayani shi da kanshi Patrice Talon so nawa yana zuwa faransa wata duk sai ya tafi kwarai waɗannan mutane ba ta yiwuwa ne magana baki da shi Allah ya ba mu sani mun san abin da suke ga kulla muna mu raida wauta ta kai mu yarda musu don an yi magana baki mu muna da hujjoji ga su inda da gaske suke hujjoji ne za a gamawa in mun gaye ashe a yi bincike za mu gaya musu rana kaza wuri kaza ga abin da an kai rana kaza ga wuri kaza abin da an kai kudin da kun ka bada kai wani ka bada kaza wani kai ka bada kaza duk a taimaka ma yan ta'adda ko ko yan sojan haya da ba ma na kasar ku ba tunda suna gallaza mu yan kasar ku suna gallaza mu yan kasar mu suna gallaza mu yan kasar Benin suna gallaza mu yan kasashen ga duka na confederation kuma sane da ku ake gallaza ma al'umma ku ce ma Allah mu ba mu yi ma kowa kazahi ba mu yi ma kowa kazahi Benin kana tune da ambasada ɗinsu jakadar kasan benin da annan ya tahi gaya ya ce mutane su roƙi juna gafara tunda an yi kuskure haka ta isa an kasa ya ƙetara ba amma bari ya komo ya mai ba ban san ya giya sun ka jeho mishi sun ka ɗarme shi sun ka ja shi bisa ruwa sun ka kai shi bai komo ba fa daga can yana har yanzu aka hidda shi sun hidda shi dan ya ce a roƙi gafara to kai wanda ya ce a roƙi juna gafara ni Allah shi ma a'a to su sun san laihin shi kaga an hidda shi to kai kana reda mutunan nan wanda ya hidda shi ya ce ma a zo a yi zaman aminci kai dan hankalinka baya cike ka reda ka ce akwai aminci babu aminci cikin wani babu wani bambanci da muke gayi mu kasanmu mun ka ɗoka ma alkawali yan kasanmu mun ka ɗoka ma alkawali mun ce radda mun ka ci amana kasanmu da yan kasanmu Allah ya yi musu sakamako shikenan mun san abinda ka ji wani yana gayi yayi ta gayi mu Allah mun ka ce tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba kenan ba ka yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas bane tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako insha Allah kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gayi kwarai kuwa to kwarai kuwa kenan mai girma shugaban kasa tunda mun riga mun fahimci cewa dai duk wannan makarkashiyar da ake yi da hannun faransa ko ita ce ma uwa umul aba'isa duk wannan makirce-makircen da ake ta kulla muna a nan abin da nake so in gani tambayoyi ne guda uku amma zan je da ɗaya saboda mutane su fahimta menene yasa ita faransa ta nace dole sai ta sake dawowa duk da al'ummar niger da magabatanta kowa ya hito ya ce dai ba mu son ta ba mu bukatar ta kwata-kwata sun tafi kuma me yasa dole sai sun dawo to wannan nacewa yana da tushe tun cikin tarihi kaga faransa babban sojan da suke bugun kirji da shi shine napoleon wanga kasashen haiti kasan yan afirka ne da wani lokaci an ka kai can cikin mawuyacin hali napoleon wannan da an ka ba su inci ya ce ina bakin mutum da inci ya ce bakin mutum bauta ya sani a maida su cikin bautan nan kai ya ji an ce an ba su inci bai tsaya da nan ba ya cika jirage na yaƙi da sojawa yadda ya kai ma haiti ya yaƙi wannan an yi shi 1796 Allah yana tare da mai gaskiya da sun ka kai hari wannan da dubayen sojojinsu da jiragen ruwansu da ƙarhinsu duka da suke tsammani haiti wannan da yalla sanduna ne ma ga sarwa ma duwatsu ne suke jefa musu Allah ya ba su nasara haiti duka ta kashe waɗanda ba ta kashe ba ta kama su ya kace musu
prisonnier ta yi yan kaso da su ta kama su kamar yan kaso tun da an yi yaƙi ai ana kamar bautar da sun kaso su kai mata yanzu sai ta komo da su tun da su ne haiti ta kama baƙaƙen fata da suke cewa ba su san ba bai cancanta ba a ba su incin kai wannan napoleon kuma shine turai ke faransa ke bugun kirji da shi shine babban sarkin da ake ji da ake ji kaga wannan bisa wannan abu ne da ya zan musu cikin kwakwalwarsu ne bakin mutum ba su ba shi daraja ba jiya ba su ba shi daraja ba yau ba za su ba shi daraja ba gobe in ba shi ya tashi daraja kuma wani bai baka ita abin cikin jinin su ba kanka daraja cikin jinin su yake amma mu ma akwai sakakin mu wata ba ganin wani ya baka daraja kai ke ba kanka daraja a baka daraja in ka kaskanta kanka dole a kaskanta Sarkozy shugaban kasar faransa ya tashi ya tafi senegal babbar jami'a wanda ya yi ta kowa ya san shi ƙararre ne shine an ka ba sunan wannan jami'a Cheikh Anta Diop Sarkozy ni ya ce kai da baka san ma inda ka hito ya ce matsalar afirka ba ta shiga cikin tarihi ba babban magana kenan shi tarihi ma bai san ba menene a tarihi akwai inda babu afirka ba zai yi ba afirka ita a tushen tarihin duniya ungurungun ba kakin nan su sa'ad da suke zuwa biɗa ilimi wajen masanan fir'auna mutanen masar misira fiye da shekara 7,000 ina ji can suke zuwa duka suna biɗa ilimi ilimi iri-iri akwai shi nan abinda sun ka bari har yanzu yana ya zan mamaki waɗannan abin ga gidajen duci da sun kai wannan dalar duci da ba a san yaya sun kai sun ka ɗaga su sun ka har yanzu an kasa tunda guda ya kai ton 10 ko ton 20 to ya dan adam zai iya ɗaga shi har yanzu in ba mai basira ba wanda Allah ya ba basira har yanzu babu wanda ya yi irin shi wannan shi Cheikh Anta Diop nan karatun da ya yi bisa kai ga wannan tarihin nan ba ya gwadi wannan tarihin na misira baƙaƙen fata ne nasaru cikin kumbiya su in sun gini tunda tone gawaye sun kai ta yi tunda sun san an sa arziki sun kai ta tone gawaye in sun tar da kamar an yi zane ga bango tunda babbaku ne zane baki ne suke ba su buɗe shi nasaru yan kasar faransa da yan kasar ingila sai sun sake mai zane sai a maida shi fari ko a maida shi wani ja a mai dai alaka da bakin mutum tun da bakin mutum an ce bai isa ba bai isa ya shiga tarihi ba to cikin wannan babban gidan tarihi Sarkozy ya ce matsala yan senegal Cheikh Anta Diop ya ce musu matsalar kuku ba ku shiga cikin tarihi ba ku da tarihi kenan ba a san da bakin mutum a labarin duniya sam shi ba kowa shi ba komi ba ne inna lillahi Sarkozy ya yi shi banda shi Emmanuel Macron wanga dai da kake gani mai yaɗin kai ya tashi Belgique Bruxelles taron kungiyar turai wani ya ce mai abin da kuke yi da ƙasar Niger ya zama jayayya a samu mahita sai ya ce ma mutunan kai ruhemin bakinka Niger ta muce muke milkin Niger abinda muka so ake yi Niger ba mu ba wata ƙasa izini ba ta sa bakinta cikin sha'aninmu dai ya fuskanci ƙasar Niger ina tsakankanan su da Niger tsakankanan su da bayin su tsakankanan su da bayin su wani bai kamata ba ya sa baki dibin da suke muna ce nan fa kana gane da haka nan ne Disamba 2023 akwai wani dan kasar Faransa da ya hito ya gayi zance da za ka ganin dibin da suke yi muna ne dukansu tun Napoleon har yanzu ya ce ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi Macron shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe kana jiwa
mara ilimi ne ya sa idon mu 'yan afirka sun ka bude. In mun bari kasashen nan sun cimma burinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi. Ɗiyanmu sai sun wahala, tunda yanzu 'yan kasashen nan bayinmu koloni su ne ke zuwa wajenmu suna lasa cin rani ba, suna lasa abinda mun ka yada bisa shara. Yace in bari sun ka samu incin kansu wannan abin sauya zai yi, kenan iyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa afirka su samu abin da za su ci bisa shara. Kogo ya juye da mujiya. Ya ce kasashen taron turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru. Ya ce da niger da mali da burkina in guda ta ci nasara ko kasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da burin cikawa, sarwar kasashe biya za su in sun bi mu kuma taɓewa za mu kenan mu yarda kan mu yarda wannan abin ya faru, mu samu guda cikinsu mu kashe. In mun kashe guda cikinsu sarwa duka biya za su yi, sai su ji tsoro. Haka ya ce wannan shi ya gaye shi don in gaya ma abinda a cikin kwakwalwar faransa kenan wannan naci kai ne ke ganin kamar naci ne suke yi, su daidai ne gare su. Bawanka ne abinda ka so kake yi da shi, bawanka bai da arzikin kan shi, arzikin bawanka arzikinka ne, tunda bawan ma naka ne. Haka to haka dibin da suke nasu lissahi ke shine wannan abu na farko na nace wasu. Nace wasu ta bui shine arzikin da ke gare mu. Sun san banza gara basa suke ta kwasa shi yau wajen shekara 100. Shekara 100 tun shigo wasu doke yanzu shekara 100 da wani abu suna nan suna kwasa arziki. Kai yattai ma dibi hanyoyin da an ka sa kakinninmu da bulala da mine ne hanyoyi wanga da sun kai, gini wanga da sun kai, da mun ka ce an ba mu incin kai, faransa rubutawa ta yi rijejeniya ta ce duk kudin nan sai mun biya su. Kana ji aikin da mu muka yi, aikin da mun kai ko an kasa mun kai wanda abu da bulala da sanda ake biye da kai, kuma za ce sai ka biya. Mutanen da an ka kashe Allah ɗaya sun yi aka su, kuma an ka ce wannan sai mun biya shi. Ba a san adadi nawa za a biya. Ita Haiti an gaya mata nawa za ta biya, ta biya. Mu ba a san adadi, muna nan cikin biya har yanzu. Sai da mun ka zo ai kun yi kwanaki da mun ka ce wani waɗanda takardu aka tattono su, mun ka tattono su mun ka twale, mun ka sa musu wuta, ba mu ma bari sun ka tai da cikin iska, wuta mun ka sa mun ka kone su, mun ka ce mun hita cikin wannan bautar. To kaga shine muke ciki, kenan arzikin mu nasu ne, shi an maharin na cewa wannan in arzikin mu ya kubce musu su sun san wanda sun ka gai ne sai sun koma wajen mu bida abinci na ci. Na uku wannan kungiya da mun kai kamar da sun ka gayi ne sun ka ce ka a bari ta yi tasiri, tunda in ta yi tasiri wasu biya za su, sauran kasashe biya za su. To mu kuma ka gani kasashen afirka da babu haɗin kai, su cewa sun ce kasashen turai su taru bayan faransa su kama ma faransa. Mu sai ka ga 'yan kasashen mu makwabta ma sun ware babu wanda za ka iya jingina gare shi. Babu. In ka ce nan Nigeria sun gwamce sai ka faɗu, kenan baka dogara da su. In ka ce Benin za ka dogara da ita sai ka kai ƙasa. Haka ne muke ciki. Su wanda lokacin da suna nan suna gama ƙarhi da ƙarhi sun san da faransa cuta ne take yi musu, me tun da cutar da take yi musu wajen bakin wata ne. Bakin wata ba dan adam bane, bai da mutunci, bai da daraja, bai da komi. Dabba ma ta yi shi wanda suke tattalin dabbar su ba su yi ma dabbar su walakaicin da suke yi ma bakar fata. Ka tai ka diba ka gani waɗanda da annan suna zagin mu daga can kasashen su, su diba su gani walakaicin da aka yi mu waɗanda annan kusa gare su, su ma tana zuwa gare su. Lokaci ne dan in an kare unwani da su
jiwa matattan mage za a yi sosai kuwa rannan za su gane kuransu kuma ba su da ma idon kuka bale su yi kuka insha Allah shi an maharin kaga wannan abin mahari uku ne sun ka gamu shi ya sa faransa ta nace na farko ba su ɗauke mu da mutunci ba ba su ɗauke mu mutum ba ɗan adam wanda ana ɗan kewaya mishi a bashi daraja a yi mai gaisuwa imani na biyu arzikinmu in ya kubce su ba komi ba ne na uku kasashen ga uku in sun tsira wasu biyar su za su akwai wasu tsoro ne ke hana su shigowa tare da mu amma sun san gaskiya ne sun san gaskiya ne kwarai wake da fatan bauta ba saboda Allah ya rayu cikin bauta kai ka rayu cikin bauta ka mutu iyanka su rayu cikin bauta su mutu jikoki su zo kuma zuciyarka duka ba ta ce ma komi ba ta ce ma lokaci ya kai da ya kamata mu amso incin kanmu tun da dibin bayi ne ake muna inci ko bai samu amma inci bai samuwa da kwana ya za ka kwanta ana taka shi insha Allah mun ba ku kwanta insha Allah mai girma shugaban kasa kasancewar shi inci bai samuwa hakanan banza ko da kwana kuma ba yadda za a yi a samu mutane su tashi su zagine ba tare da an samu haɗin kai ba dan shi aka kirkiro wannan kungiya ta IOS inda kuka haɗa ƙarhi da ƙarhe tare akwai wata dubara gare mu a jimilce tsakankaninmu da waɗannan ƙasashe Mali da Burkina Faso ko kuma a mu Nijar ma mu karan kanmu muna da wata dubara wadda za mu kokowa mu cimma gaci ko mu cimma burinmu akan wannan tahiya ai wannan tambaya yau gashi muna tattauna inda ba mu da wani dubara ba da mun kai wanga lokaci haka cikin shekara ta biyu muke ha kwarai kwa kuma shekarar ga ta biyu da muke ciki kullum yaƙinmu ne suke yi kullum abin da zai samu cikin kunci ne suke dubara suna lisa hawa su samu kenan da mun ka gane da haka nan mun ka san in ba haɗa kanmu mun kai ba mu kai wa zance sai mun ka tashi tun 16 ga watan September kun san da mun kai Alliance des États du Sahel kungiyar ƙasa uku na ƙasashen Sahel wannan mun ka ba ta ƙarfi 6 ga wata na Julai 2024 da mun kai Confederation État du Sahel wadda ake ce ma Confederation IOS wannan duka yana cikin bidan mahita tunda mun san da in mun ce guda ne waɗannan mutanen ba su bari mu uku ma da mun ka gama ƙarhi ba mu da idon kwana yan ƙasar mu ba su da idon kwana tunda kowa ya gane da yawa sun gane sai dai abin da Allah ya yi amma yawan yan ƙasa sun gane tunda kaga hitowar da suke yi ba su yarda ba a yi musu mulkin mallaka shi an maharin da mun kai wannan kungiya mun ka hidda gimshiki uku wanda mun ka ce tare za mu yi komi shine gimshiki na tsaro gimshiki na diplomasiya da gimshiki na ci gaba development waɗannan mun ka ce komi za mu game kai tare za mu yi shi kenan ka gani mahita ce muke fita mun ka ce bisa kai ga gimshiki na tsaro wannan mu yi rundunar sojoji wadda mun ka yi zance wannan ɗazu wadda ita ce za ta kama muna tunda mun san ta'addanci wanga kamar wadda ni gayi ne ba ra'ayin 'yan kasashenmu ba ne abu ne da an kawo an sa musu cikin kai mun san maharin da an ka sa musu cikin kai mun san kasashen da sun ka wuce bisa kai ga wannan hanya ko da an ka sa bisa kai ga wannan hanya kasashen nan yau babu su tsaye haka suna cikin mawuyacin hali fiye da mu mun san da wannan kenan dole sai mun tsaya wadda mun ka yi shi cikin mu ta IS haka muke yin shi cikin mu kana gani sojawanmu suna mutuwa amma farafula suna mutuwa amma ba mu zo ba mun ka ce mun zub da makami faransa mun gurhana da Allah muna roƙon kita wannan babu zancen tuba insha Allah babu zancen za a ci gaba da gwagwarmaya dole ne babu wata hanya sai ta gwagwarmaya kuma sai mun samu mahita ta nasara insha Allah a daidai wannan gaba ko akwai wani kira ko jan hankali da za ku karewa al'umma saboda su kara zaginewa waɗanda ma suke ganin ko suke saka-saka ga al'amarin da akwai waɗansu hankalinsu ya koma kan wani a yi siyasa ko a yi kaza alhali yaƙi yana na har yau bai karewa to ai shi yasa
zance waɗanga duka da muke samu na leƙon siri in mun zo muke gaya ma 'yan ƙasa don su san abin da ke ga faruwa, abin da muke gaya musu wannan ba zance ne ba na iska, zance ne na leƙon siri da mun ka samu. Amma abu in kana son ka ɗauki mataki sai kana da ƙwararren hujja. Shi amma harin da nake hitowa ina gaya musu ga abin da ke ga faruwa, ga zancen sirrin da mun ka samu. Ƙasa kowace ce in tana da hannu ciki ina cewa ƙasa kaza tana da hannu ciki. Ni na san da abin da Allah ya yi, in ba Allah ba babu mai iya ka ƙarshen shi. Dan adam ya yi kaɗan. In ka ga kwananka ya ƙare abin da Allah ya rubuto ma ne. Bakin shi kenan. Kuma ka yi gwagwarmaya ba ka yi gwagwarmaya in lokaci ya kai ko da second guda ba za ka wuce ba. Ka yi soja ko baka yi soja ba, nawa sun ka mutu da ba soja ba ne. Kenan musan da Allah ke yi. Abinda a gaskiya mu rike gaskiya, kan mu yarda a yi muna walakaici, kan mu yarda a cuta muna, kan mu yarda mulkin mallaka ya komo gare mu. Shi ne ya sa muke hita muna gaya ma 'yan ƙasa don su san inda an ka kwana, kuma zaccen ga da muke musu su bar biyan wannan masu rubutu na iska na yanar gizo, waɗanda an san sarwa 'yan ƙasa turai ne, sarwa kuma 'yan ƙasar mu ne da sun ka gudu sun ka koma turai da makamancinsu, su ne ke ta wannan rubutu. Mu cikin matsalar da Niger take ko cikin wani tashin hankali, mu tare da mu ne, tare da mu ne, duk abin da anan dai a tare da mu kamar 'yan ƙasa duka wadda sun ka jaye damce sun ka yi gwagwarmaya. Ya kamata ko gobe su kwana da kwanan in ta shi ko me ake cewa kwarai ko don ko shi ne wannan. Sai dai a daidai wannan akwai wani kuka da 'yan ƙasa suke yi cewa da ko sun ga labari ko sun samu labarin 'yan ta'adda ko kuma sun gansu, in suka kira lambobin da an ka ce a kira ba a saurin tura jami'an tsaro, ko kuma in sun ka kira wani magabaci ko wani mayar ko firefe ya ce a kira gwamna ko gwamna ya ce a kira wancan, sai ana ta musu yawo da hankali. Me za ku ce a game da irin wannan koken da suke? To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali in ya ce ka kawo mai taimako ko minti 30 ne ka kai mai taimako wannan ganin ya kai anjima ka bata lokaci ya adama ta daɗe da wajen to ka gani ko tunda shi cikin wani matsayacin ko mai hali ko yana matse ga iyan shi an kashe, ga matar shi an kashe, ko ga uwayen shi an kashe, shi ya samu ya dan boye ya yi kiran ku ka muna agaji ko minti guda ne kun ka doka wallahi gani ya kai sai a ga yayi yawa. To kuma mutane ba su lisahi. So ja mu duka na Niger na wani saboda Allah ba zan hito in gayi ba. Fadin kasar mu Niger, Faransa wagga mun yi buyunta, Benin mun yi 11 Benin fadi. A gode ma Allah. Ba karamin fadi ne ke ga kasar mu ba karamci na sojawa ba ne, zuciyar sojawan mu ita ke sawa kana gani wannan agaji ma da suke kaiwa ba su kwana. Sun san da wani lokaci in sun tayi cikinsu wasu ba su komowa, amma sai su tashi su tayi. Saboda Allah mai yin wannan, mai yin ma wannan, kana dibin bai kama agaji. Soje komi akwai ka'ida. Shina yiwa akwai lokacin da mutane yalla suna nawakan su kun san matsalar su da suke ɗaukar lokacin kan su zo ba ku sani ba, ku bidi ku sani. Shi yaƙi dubara yaƙi ke da kwai. Ana iya yi kiran ku a ce an kai gari kaza hari. In kun tashi haka nan kun sa kaya cikin mota kamar mai zuwa cin kasuwa, ba ku san ba da kwanton ɓauna an kai muku ko ko an turbuɗe muku nakiya duk mai yiwata ni an kai. Ce nan in an gaya ma soji abu ne da sai sun tsaya sun yi lisahi, tunda su ma akwai masu yi musu leƙon siri su bincika su san wannan zancen gaskiya ne ko ko wani guru ne an ka haƙa musu don su zo su haɗa ciki. Wannan duka yana cikin tahiyar. Mutane sai ya kamata su san
aikin soja wuya gare sosai makwa. soje bai bar wurin a yi tsammanin bai ga kama ma 'yan kasa ba tunda shi ne ke ga mutuwa kullum. jiya ba soja an ka yi ma zina-iza ba ba gidajensu ne suke ba ko hilin daga ne can ne suke iyaka ta benin da benin yau babu soja ko guda su da ke ce muna wajenmu ne 'yan ta'adda ke shigowa yau arewacinsu babu soja ko guda duk sun bar wurin can ne waɗannan sojan sun ka ta yi can ne sun ka mutu. to wannan wanda ya yi har kan shi ma ya salwanta kan shi rayuwar shi saboda kai ya yi ma kariya saboda Allah in baka gode mishi ba mi za ka gode ma ka bar ya bar wurin kai mai korafi bai bari ba bai bari ba ko alama ya kamata ana lisayi insha Allah. Kasancewar mun kusa zuwa karshen wannan tattaunawar za mu dan tabo kaman labarun da ke kai kawo a yanzu musamman dangance da abin da ya shahi arzikin karkashin kasar mu Niger na man fetur. Mun san da muna da arziki kuma muna da abokan hulɗa da muka haƙo na arziki tare da su a kwanakin baya ko a bara mun samu matsala ma tsakaninmu da Benin bisa kan wannan arziki na mai. To yanzu kuma tare da China mutane da yawa suna cewa akwai matsala babu matsala muke faruwa ne wai tsakankanin Niger da China a yau dangance da zancen wannan mai. To kasan ita hulɗa tsakankaninmu da ƙasar China ba yau bane ba jiya bane tsohon hulɗa ce. Ko da wani lokaci waɗanga mutanen ma da su sarwa cikinsu 'yan China ke goya ma baya su an maharin korar China da nan kuna tune ko Taiwan ule kawo sun ka kori China sun ka kawo Taiwan ko da bare ya zo Allah ya ji kanshi ya maido China tun da gare shi kuma su suka ci moriyarta sun ka to ka gani ko ya kai inda man fetur din da kake zance baba tanji Allah ya ji kanshi da yadda ya ga China su zo su gina dariya an ka koma yi mishi ana yi mishi dariya ana cewa ai babu man fetur ruwa zalla ne wa da wani ne ya ce to in ruwan ne ma dai a hiddo su ai suna shayuwa su ma shayuwa su kai ba ta an ka hiddo kuma sai an ka tardo mai ne ba ruwa ba ne to ka gani dan adam shi sai a hankali muna cikin wannan tahiya waɗanga da ke kushen duka wannan arzikin su ne sun ka sa sarwar rijejeniya kuma lokacinmu ne mun ka sa a diba muna a gani tunda an ka ce in maciji ya sare ka so guda to in ka ga guntuwa ya giya sai ka zabura kwarai kuwa sai ka sa hankali mun ka ce abin da ya faru da mu tsakankaninmu da 'yan ƙasar faransa da arzikinmu sun kai ta kwasa Allah ɗaya san adadin shi mu kuma sun ka bar mu cikin talauci da tsanani da wahalar rayuwa sai ƙura da ta yi ta kashe mu mun ka ce kan mu raida a yi koma gidan jiya noman goji wajen mai fetur ce nan mu sa ido mu gani mi ke ga faruwa mun ka sa ido kuma da mun ka sa ido abinda mun ka gani fi sabilillahi ba abu ne ba da ya kamata mu ruhe ido ya ci gaba da wakana mun kai kirawo su mun ka ce ya kamata wanga abu da mun ka gani kurakurai a zamna mun san kun sa kuɗi amma mun kuma arziki ne na ƙasanmu da 'yan ƙasanmu ya kamata su umfana da shi na'am mun ka ce ya kamata a zamna a yarjejeniya a shirya kowa ya samu umfani 'yan ƙasar Nijar su san man fetur da ke hito a ƙasar su albarkacin su rayuwarsu tana ga ta samu sauyi ba su yarda da wannan ba wannan lokaci minista na shari'a ko da minista na man fetur da minista ta yawon bude ido tourism ita su uku sun ka zo sun kai ma 'yan kasa bayani mai kan kasa da sun kai ma bayani ba zance duka ake bayyana mun ma da mun ka lisa mun ka sa ido mun gani akwai kurakurai kwarai yanzu ina baka kurakurai bui ko uku don ka in shiga cikin dogon bayani ba na farko mun ka dibo albashin
dan kasa duka dai wanda ba dan kasar Niger ba ne. yan kasashen waje da a cikin yan kamfani. kasashen waje ko ma na iyaka gare mu ne. In dai ba dan Niger ba ne. Na'am. Albashin shi ya lumka nan dan Niger 10. Ko hiya da haka ne. Mun ka diba wadda aka ce ma mataimakiya DG Wapco. Tsakankananta da wanda a gabanta DG. Ita DG mataimakiya ce. Bambancin albashinsu miliyan 21. Ya hawala wala. Miliyan 21 da 700,000. 21 miliyan 700 mil. Tsakaninta da shi. Tsakankaninta da shi. Albashin shi. Mun ka dibo ita da sauƙi. Akwai wani mataimakin DG da shi albashin shi da albashin wata da aka ce ma assistant. Ta mai kamawa ce. Mataimakiya ce ta DG din. To ba ma albashinta ba. Harajin da ake hiddawa bisa kai ga albashinta ya yi albashin ɗan ƙasar Nijar. Harajin da ake hidda mata cikin albashi ya yi albashin DG a nan Nijar. Mun ka tardo wannan bututu mai tashi daga Kulele ya je abin nan Bene. Sai mai can Bene. 950 tsawon shi. Wannan garanti da ake cewa ban san sunan garanti da Hausa ba. Garanti kamar in kai wani aiki a ce in aikin ga nan da shekara 10 bai samu wani tangarda ba yayi, amma in ya samu tangarda kai za ka biya. Kai da kai aiki ai da kai ne za ka sa hannu da wanda ka yi ma aiki. yan China su sun ka bido kamfani mai yin wannan bututun mai kenan tsakankanin su ne sun ka sa hannu. To da Niger ita za ta biya garanti aikin da kamfani na China ya yi a ce Niger cikin man fetur ɗinta cikin rabonta cikin kasonta shine za a hidda miliyar ɗaruruwa a biya garanti ga wanda ya yi aiki kwance shi bai ba da kowa ya yi aiki an ba shi kudin shi wa ya kamata ya ba da garanti wanda ya yi aiki to wani da doro wani da kaya tana yiwa bai kamata ina gaskiya kai kuma ba kaɗanin kuɗi ba miliyarori 200 da wani abu da 75 ina ji to ka gani don irin waɗannan abu ne mun ka tardo mun ka ce mun lumce ido ba mu kyawun makabta ba mu buɗe su waɗanda sun ka lumce ido wannan sun ka wuce in sun ci amana ƙasa wannan tsakankanin su ne Allah yana ganin su amma mu ba mu yarda a cuta mu ƙasa kuma ba ta yiwuwa baka da matsayin da zaka izuwa ka ce zaka ba mu cin hanci dan mu lumce ido ƙarya ne kake tunda mun san Allah mun kasa tsakankanin mu da ƴan ƙasa kenan ba ta yarda mu abin da zai cuta mu ƴan ƙasa ko ya cuta mu ƙasar mu tunda Allah ya zai kama mu da shi wa Allah zai tambaya ba mu ba da shugabanni da muka ɗauki wannan to ba mu yarda to kaji maharin wannan abun da ke ta kucece ya kai an ka kiraye su taro ba su zo ba waɗanda